Shugaban Babban Bankin Najeriya, wato Godwin Emefiele, ya fitar da wasu sababbin ƙa'idoji wanda dole sai mutum ya cike su tukun za a karɓi tsofaffin kuɗinsa a CBN. Ku kasance tare da mu a wannan tasha ta ALKHAIRAT TV don jin cikakken rahoton. Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha mai albarka. Gwamnan Babban Bankin Najeriya ya fitar da wasu sababbin ƙa'idoji wanda dole sai mutum ya cike su tukun za a karɓi tsohon kuɗinsa a banki. Ya fitar da wannan ƙa'idojin ne bayan ya fito ya sanar da cewa bankuna sun daina karɓar tsofaffin kuɗi. Dole sai dai mutum ya je ya kai Babban Bankin Najeriya gaba ɗaya, wato CBN. Idan garinku suna da wannan reshen Babban Bankin Najeriya, to a lalle yanzu a nan za a karɓi sabon kuɗi, nan za ka je ka kai. Sannan kuma ya sa daga yanzu zuwa wa'adin 17 ga wata shine iya ranakun da za a karɓi wannan kuɗaɗen. Idan mutum ya sake ya wuce 17 ga watan Fabrairu ɗinnan da ake ciki, to fa kuɗinsa sun zama tamkar takardar tsire, sun zama marasa amfani. Yanzu insha Allahu za mu karanto muku dokokin da ya sa na wanda in mutum ya rasa ɗaya daga cikin waɗannan dokokin, to ba za a karɓi kuɗinsa ba, dole sai dai ya haƙura ya yi asara. Ga dokokin nan kamar haka. Na ɗaya, idan ka kai kuɗinka banki, ba za a canza maka ba da sababbin kuɗi ba, sai dai kawai a saka maka su a cikin asusun ajiyarka na banki, wato akawunt ɗinka kawai za a sa maka kuɗin. Na biyu, hukuma za ta bincika ta tabbatar da cewa asusun ajiyarka ba ya da wata matsala kamin a saka maka kuɗin naka. Idan aka fahimci akwai damuwa a asusunka na banki, to za a dawo maka da kuɗinka ne kawai. Na uku, wani ba zai kai kuɗin wani banki ba, kowa shi zai kai kuɗinsa da kansa, kuma asusun ajiyarsa na banki zai bayar a saka masa kuɗinsa. Idan aka bincika aka tabbatar ba kai ne mai wannan account number ɗin ba, to za a dawo maka da kuɗinka ka koma da wanda ya turo ka abansa ya zo da kansa. Na huɗu, kafin ka tafi bankin CBN domin kai kuɗin, akwai buƙatar ka ziyarci shafin yanar gizo na bankin domin cike fom na saka kuɗin, domin ka samu reference number da za ka yi amfani da ita. Wanda ya kasa yin wannan, za a ba shi fom ɗin ya cike idan ya je bankin. Na biyar, shi wannan aiki, wato canja kuɗin tsofaffin kuɗi da za a yi na mutane, za a gudanar da shi daga nan zuwa 17 ga watan Fabrairu, wato 17 ga wannan wata da muke ciki kenan, kuma za a rufe daga wannan lokacin. Wannan su ne dokokin da CBN ta sa na canja tsofaffin kuɗaɗe da ta ba da dama a yi. Sai mutane a yi ƙoƙari, wanda ya san yana da ragowar tsohon kuɗi a hannunsa ya hanzarta ya je ya kai kuɗinsa, ya ƙoƙari ya tabbatar da cewa ya cike wa'annan ƙa'idojin, sannan ya hanzarta ya ƙoƙari ya je ya kai kuɗinsa a ajiye masa, saboda wa'adin da aka sa a ƙure yake, a cikin ƙurarren lokaci ne, yanzu bai wuce kwana 2 ba. Mu dai fatanmu a nan, Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan wahalhalu da ake sha na sakamakon canjin kuɗaɗen nan
a Najeriya. Za mu dakata a nan, ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta ALKHAIRAT TV mai albarka, sannan ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar sabon bidiyo ya zo ƙararrawa za ta sanar da ku, sannan a danna like, kuma 'yan uwa a yi sharing ɗin wannan rahoto zuwa sassa daban-daban don al'umma su ji su san halin da ake ciki. Wanda ya san yana da tsohon kuɗi a hannunsa ya samu labari ya je a canja masa don kada ya asara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.